su ce ƙarya nake, da na shigo cikin su kyara ta suke. Yan uwa abokai gudu na suke, jama'ar gari ko kyara ta suke, saboda babu yan kudin da zarike. Ga makiyana dariya suke, masoyana ko addu'a suke, suna harki Allah isa ka tsallake. Dama haka rayuwa take, wani tafiya wani rarrafe yake. Ni ma ko da yaushe damuwa nake, dan damuwa har kuka nake, ko da yaushe hawaye zuba yake. Mama na ko da yaushe addu'a take, dan taga ko da yaushe kuka nake, dan damuwa garinmu na bari. Na yi nisa na koma wani gari, ina karɓar 10, 50 har 100. Neman kuɗi na koma nake, turun baro har ma da komi nake. Tara kuɗaɗe na kawai ni nake, kuɗaɗe na sun taru har ma sun yi yawa. Na koma yin kasuwanci ne a kasuwa, kuɗaɗe arziki na ta karuwa. Na ga yawan arziki kamar ruwa, na koma garin mugun iyaye na. Adaba ni da komai yau da arziki na, yan uwana har ma da abokaina, masoyana har ma da makiyana, sun dawo suna samu daga karkashina, suna samun yan kuɗaɗe daga arzikina. Ashe wanda ka raina zai maka rana, na cika burina har ma da nan mamana, har ma da na babana, har da abokaina. Dangina suna alfahari da nima, ashe rayuwa ta kan iya ta juya. Yaran nan ne a harke, da na yi magana za su ce ƙarya nake, da na shigo cikin su kyara ta suke.